ya da yi zuwa ne da yawa a garin dai. Na'am. To shi ne dai wasu suna cewa kamar san da dan saman tudun ba ruwa idan gangar wani wuri ya gida. Na'am. To sai ana cewa a yi jace gidan Hashima ya yi ruwa. Kinan shi ne alawar. Shi ne wannan Hashima to daga nan. Hayi kai ga wurin ya san gari. Ne ya zama gidan Hashima kawai ana gidan Hashima. Masha Allah. Shi ne dai Hashima kuma yanzu zira shi suke mulkin gari. Wannan garin kenan. Kinan can da asalin inda ƴan uwa kamar da ƴan uwa suke tambaya cewa suna so su samu salsalar cewa ya sunan shi ne ba hajjin Hashim na ɗangar ana da jin ba shi ne duk ɗangaren ya ce ba ɗangaren Hashimawa kenan azurbabi na da kiri da a ga ba kan ɗangaren an shi amsar wannan tambaya muna godiya Allah ya saka da kairi aka maka lawa na san kun taɓa zakuwa wannan gari ba ɗai ba ba biyu ba sai kuma ko bana an zo an sake zakuwa garin nan na tawa an yi zuwa na ɗai an ga yadda yanayi yake an yi na biyu an ga yadda yake to kuma ga na uku ya zo shi ma ta shi wai aka ga masu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na tawa da kiwaye to alhamdulillah na'am sai mu ce alhamdulillah mashallah ne da zamani ke zuyawa shi alat na'am abubuwa sun yi yawa rudu na zuciya abubuwa masu ɗaukar hankali na'am amma aka ga duk wannan bai hana a yi sha'anin annabi ba sallallahu alaihi wasallam zo begin annabi